Assalamu alaikum, barkanmu masoya, sannan mu kuma da sake saduwa a wani sabon shirin. Kamar yadda ku sani, wannan sati ma al'ummar Hausa sun zo muku da wani abu na musamman. Dan na ce abu na musamman, abu ne wanda fa tabbar na musamman ne, domin hakika matukar mace za ta jure yin amfani da wannan haɗi da na faɗi mata. To gaskiya wannan ke kira da mai da tsohuwa yarinya. Ba fatan ki za ta yi laushi, ta yi santsi, ta yi clean, za ki dawo fresh. Insha Allah wannan haɗi ya yi amfani da shi. Sunan haɗin na kenan na gyaran jiki. Wannan haɗi zan iya bashi suna mai da tsohuwa yarinya. Matukar fuskanki ko in ce fatanki tana da kuraje, kaushin fata, menene irin dai abu da matsaloli na fata, kina son ki dawo fresh, ki ji ita kwayar kalle ki kanki in san kin haɗu, to ki nemi waɗannan abubuwan da zaki haɗa domin ki ga kin gyara kanki, kin gyara fatanki. Abu na farko da zaki nema shine sabulun Diana, sai sabulun Salo, sannan ki nemi sabulun Gala da lemon tsami, sannan kuma ki samu bawon kwai da kurkur, sai kuma da karke ki nemi jan dilka. Bayan kin haɗa wannan abubuwa, sai ki sami turmi ko wani guri ki haɗe su, ki kirɓa su dafu sosai. Idan ki kirɓa su suka dafu sosai, sai ki samu wuri ki matse ki haɗe su, ya zama wannan sabulun shi zaki mai da wurin wankan ki, shi zaki rinka wanka da abubuwa haka. To insha Allah kina yin wannan, zaki ga yadda zaki kyau, fatan ki za ta murje, kanki duk wani tabo da kike da shi a fuskan ki zaki ga ya abin fatan ki ta laushi. Wannan kuma insha Allah duk wani abu da ki kanki gaskiya dai duk wanda ya kalle ki sai faɗin ki tabbata ya canza nake kai, domin zaki ƙara kyau, zaki ƙara komai. Mun gode da kasancewa da mu, kuma sannan ku ci gaba da kasancewa da al'ummar Hausa wajen samun shirye-shiryen masu ƙayatarwa da kuma sirrika na gyare-gyaren jiki da na girke-girke da ma wasu abubuwan da baki da. Sannan muna fatan za ku share ɗin wannan bidiyo zuwa al'umma wanda domin su masu amfana, yan uwa mata. Sannan kuma idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna subscribe don sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Mun gode. Al'ummar Hausa TV.